Bisan ki yanda ya mini bayar Allah ki zo ya saka na har cikin barci in ina sai kin min gizo babu mai kada ni a ƙaunar ki tunda na fita dandazo so akwai daɗi na samu wata raina yake biɗa muryar ki kai sanye karɓar ruwan zama sha kishan take shigarin masoyiya baya nisa ko akwai wuta gurin zane je sama dangane wa ruhin jiki ji ganin sama kwalliya ta kitaye idanuwa na kisinye ke dubi fiskar ki yayi tsaf-tsaf hakwaran ki sanyi fes-fes murmushi na kishi ɗebe ni har na ji ni ina jiri duka mai sanki dole zai bar ki tun da ni ne na ci gari ba na kyamar ki zana jure wuya akan ki har ce zan kwari zo ki je darajar so gare ni ke ce silar shi ba na je ban gane kanki dan ki na sashi tuta ta san ki ne ta kama na har ina ka sani shi magani na ke ce ni ma ina faɗa zuciyar kin sace hakan ake faɗa sun kiya min nan ba yau zani jaddada bayi goguwa jira na keran bikinmu za mu yi rawa mu burge duk masu samu za su sha ƙasa dukkanin masu kinmu tunani na ke ran da ke kika bari yaya zana kasance dole zan canza launi zana bar duniya babu ke ba su kone in kina kusa zana zan mai mukami kan kina amince a ce da ni sojan ami soyayya ta wuce da ni waya waya ni da ke mun zama guda hayya hayya da kai ni ina da babu kai ba na babu rai kaga numfashi tare da son ka kullum yake shiga rayuwar daɗi kama muke da kai don Allah kuga babu ne ba jinya ina da mai kyan halaye kana yi ma soyayya kwatankwacin yin iyaye in an yi bai ko kana ji sama biyayya da gaske duk abin da ka ce ni zanai maka inda ina da kai inda ina da ke inda ina da kai ba abin da za ya cimme ni inda ina da ke ba abin da za ya cimme ni hayya hayya